na rantse da Allah da ka auro min Asiya gwara mota ta yi kulun kubura da kai ta lera ta bi kanka ta markaɗe kowa ya huta. Inna lillahi wa inna, kin san me yake faɗa ko? Na sani, ina sane, hauka ne aka gaya maka? Gwara in markaɗe a titi da wallahi da ka aure Asiya. Yarinyar da ba abin da bata sani a sirri na ba. Zaka ce wai zaka aure mu aikacen gida ya min yawa da na zo baka san ya min yawa ba ka mai raki ba sai yanzu. Su suka ce za ta dinga taimaka miki da wasu abubuwa kuma yarinya ce karawa ko ba ta da hayaniya. To wallahi ba wata shegiyar da ta isa ta shigo wannan gidan. Wai Asiya zan aure miki wai kin ma santa. To in aka ce Asiya ne za a aure ga maka nan ne ma masifa zai taso sabon masifa na rantsi da Allah ka janyo dangin Asiya bala'i. Da masifa wallahi ka san Allah dangin ku sai an na rantse da Allah da su zage ni da su yabe ni duk uwar ubansa daya amma wallahi Asiya bata isa da shigo gidan nan ba wallahi kabari ne wannan gidan ka dubbagun wata kowace ƴa mace ma yanzu dai muna cikin rufa asiri kake je gida ki wata magana dan Allah wallahi sai na faɗa lafiya ne baka da ita idan za su nema maka ma su nema ma ni na gaji haba bari ka ji ni ba ki fa kika ce zaki zauna da ni a wannan halin ba wanda zai je kanmu to bari ka ji na gaji dan za ka yi auren ka yi ka sallame ni ka sallame ni na auro namiji ka sallame ni wallahi na gaji ni ka sallame ni na gaji ko sai na ci gaba da daga murya ne a'a ka sake ni na gaji in yana so ka auro uwar Asiya da Asiya ku zauna ki dinga tausa kalaman ki mana ba zan tausasa ba ka auro uwar Asiya da Asiya ku zauna yanzu na abinci wallahi na dafa amma ba za ka ci ba na rantsi da Allah ba za ka ci ba ka bari in Asiya ta shigo ka fara cin abinci a yanzu ya na kawo na zo ne fa mi shawara da ke to sai ka ce min wai Asiya za ka aure min wai kawo min kishiya na bi shawara da gudu na buga mata takalmi kafi kowa sanin wace ce ni hakuri sai na ga da yanzu ke Ummi ina za ki je da ranar nan haka kina sauri me za ki fita yi haka waje saurayi na ne wallahi ya dawo to ina so in je in share mai ɗakin shi ne haka za ki fita da wannan kayan Gora abin kayan suka yi ban gane haka zan fita ba da wannan kayan zaki fita fi sabilillah haka to wallahi wani in ya ji magana da kake zai tunanin babu kaya a jikina ne zan fita ha wannan kayan da su da babu me bambanci a wallahi akwai kaya a jikina har da mayafi na rufe kaina baki da hijabai ne aiki fa zan je akan me zan saka hijabi aiki ina aikin shi zan gyara mai mai wanke me aikin shi zan dan gyara mai na mai wanke saurayinki ba ma mijinki ba to ai kwana tashi miji ne shine zaki je ɗakin shi ki mai share saboda zai dawo haka kutuma ai ban taba sanin mun yi sakaci tarbiyyar ki ta lalace ba in ba yau ba gaskiya ke mugun raina mana wai haka zaki je ɗakin saurayinki ki mai share saboda zai dawo kanin ubanki ne shi to kuma an cikakken tarbiyyar muke da shi bare ku bani kamayya da aka mutu aka bar ni a hannun ku me kuka min amana fa aka bamu a hannun mu fa ni an ce babban wa uba da haka ni dole in samu ki ido a matsayin ubanki nake wallahi kai ba uba na bane ai wallahi baki sake fita ka koma gida ki wallahi sai na ai baki isa ki je ɗakin sauran ke Ummi inna lillahi